ina jiran ka gabaki ɗaya ta sa hijira nake taki ta he baka zo ba ta zo take cewa baka zo baka zo wai kai wa kake jira a nan ne na ganka haka wallahi Salima ina jira nan waje su karace waje na Salima wajen ga goyen waje na kai me kake takama da shi har za ka zo gunta ka san ita karamin yara ce irin ku irin mu ko irin ka me gare ku me ka gada a garin nan ranka ta kabbuwa ne bai sa Alhaji Gagaro ba a garin nan waye bai san Alhaji Azzamu ba ubana baban ka kake nufi ba Alhaji Ma'azam a garin nan baba na shike da mulki shike ba ta washi shi yake karba baban ka ba shi da kom a garin nan banda mulki me gare ku zan fa zubar da kai da ita haka haka nake ka tashi inda ruwa ya fi fama kuma babu ruwa kar ka tashi abiya diya an kare mu za ka zo ka raina hankali haka kai ka san ubana waya garin nan za ka gani yau sai na kai ka gun babana baka isa ba wallahi baka isa ba wallahi Allah baka isa ba babana shi ke da fadawa in ya turo 100 ayi ris da wallahi babanka baka isa ba yau sai ka ga he na gama ka da babana je ka baban yau ne naka ka ga kanda je ka baban naka da gani wallahi yau sai ka ga za ka kauce ko na ma za ka kauce ko na ma assalamu alaikum baba wallahi tamam alhamdulillah kalau hello wallahi alhamdulillah malu na ga hankalin ka tashi wallahi babu wannan dan gidan Alhaji ne dan gidan mai kasa ne ya mun wasa kar a ce dukan kai wallahi ga baki ɗaya na je wajen budurwa ta Salima waye shi kenan ya same ni da kokara ya zuban la ilaha illallah shi ko bai san kowa ya kai a garin nan ba ai na mai yau sai na je na gama ka da babana ya zo ya gama mu ai shi ko mai martaba ya san ni in na ce abu ba mai martaba ba ya ɗage saboda da abin da ke gadara shi ba gadara shi dai ai in ce ma baba yan makaranta sun fito ina tsaye a babun gidansu Salima wai ya same ni da sanda ya zuban na akar ni zan nemi mai gari ni zan masa magana ni zan same shi kai dai kai shiru aikin baba ni ga baki ɗaya ban ji daɗi ba wallahi a wannan al'amar to ni zan neme shi Allah ka je masa ka ci masa mutunci kamar kan da ya ci wa dan ɗanka ta zan ci masa mutunci ka waɗanda shi iya ya nuna masa ni ya nuna kuskurensa uwar jummai ni wallahi ba wani abin nan da ake yi a garin nan bai wannan ba kamani da mu da mulki wani na ba mu wannan yanzu ina tafiya gurin yarinyar nan da kace yar abokin kace in ta wani ya gamu da ni dan nan wai wa ma wannan wanda muke iya ci a gunmu wai Mu'azzam Alhaji Mu'azzam shi da ɗansa wai ya kama ni wai zai dike ni wai kai hakuri ya ni wallahi abin da ni ni ya hakuri a garin nan kaf ba wanda iska jada ai na san da ba kama amma shi ya ce mutunci mu ne sarauta shi ba gun me ke ci ba ba ruwanka an takamasta da kuɗi mu takaman mu arziki ai ni na san da wannan shi ne za an takamasa da kuɗi wai ka san ma me arziki ka san ma me ce me yace maka wai ya ga yace wai da kudin sa wai kake bilki yace ai haka yace kuma wai abin da kai wai ma me wannan abin da yake takama da shi kai ai ba za ka yi takama da shi ni anan yaban haushi kuma ni yannan ai kai ka bai ta wani da ya ba dan jar uba ai na ce ban san bijewa umarnin ka ba zan je in neme shi a neme shi imin take Alhaji sarki mai badawa baya kwacewa na gode sai Alhaji ai na san ka kai ne sabon kabari duk wanda ya ganka sai ya tuna Allah kai ne mai badawa baka kwacewa mai kyautar da baya ba ta karewa Alhaji in ya baka ka bayu da komin charbi idan sarki ya baka waye wani Mu'azzam ubansa ma dan ai na san da ba dan mudilli ubansa dan mudilli na san da shi ni ne wanda na taimaka mai na bashi gona ai na san da wannan A garin ai kai ne mai kyautar da ba wanda in ka ba talaka kyauta har agun bayan ka Salima sai ka aure ta sha'an ai na ga san ka ba ya hakuri dan babana ya hakuri dan baba kamani na huta ya hakuri kamani na huta ya hakuri ya hakuri daga barra ya hakuri ya hakuri zan iya maka wannan ya hakuri ya zauna ana zauna ya hakuri zauna zan je gidansu bari na fito
sai ka fito ai ni a garin nan ba wanda ya nuna min mulki kama ni da kai ai kai ne na kuma ni ne ka ni ne na auta ni kake kira dalin Me gari? Barka. Ni yanzu da wajen ka zan zo. Kana lafiya? Lafiya lau. Alhamdulillah. Da wajen ka zan zo akan yaron kaya da ke dana akan Salima. To ka ji ka shaidi na kama ka. Alhaji Ma'azza. Garin nan ranta ka kaf. Gari na ne. Ni nake da mulki a garin nan, ni na so yadda zan yi a garin nan. Bai kamata ba ɗanka Salima na ɗauka na bashi ya. Ɗan auta duk yadda ta yi masa a cikin garin nan ta sace. Dan saboda garin nan da kai da kaya duka mallakin wuya ne. Aikin banza tuta agwagwa cikin ruwa. Ni za hana mulki. Ɗana duk yarinyar da yace iya so. Saboda muna gadara ga mulki. Kana tinkaho ne. Kana ce ta dan mai mulki take so kuma gashi da mota. Kai kana tinkaho. Dan mai gari ne lakin ba gadara da mulki. Kai kana tinkaho ne, kana tinkaho ne da kuɗi. Ni ina tinkaho da kuɗi. To mu ne masu sarauta. Kuma yarinya na bashi ita. Kaga ka shaidi zan maka na ƙarshe. An na ƙara ganin ɗan kaɓa mai. Tana nuna ita wai ba ta san kwan ba. haka ne Alhaji salamu alaikum. kai ai bana su baba ne Baba. baba alhaji lafiya wuni lafiya Na auta? haka ne baba ya ne baba Eh ne, me kuke ka zo? Wannan kuma waye? wannan ai shine wanda na kifar da shi ai dan baka labarin so na ai shine baba Ni ne dan gidan Alhaji Mu'azzam ba ka gane ni ba? baba wannan ai mun jiya mun gamu da shi Alhaji ka duba ka. Sun sa na tuho he numfashi nake. To Da duwa na yi karya ka. yace wanda ke da wannan ko bai sani ko wani Alhaji Ma'azam zan sa a daure. To ka gane. alhaji Alhaji. ai na Kai gama yanzu da dan mai gari ne na barka. Lakin ba da haka ba Ka sa gane daure. Alhaji. Ni ne da mulki. a ranar labutan bukatar su babu Idan kana buƙatar wani wani abu ka iya ce ma. Ni mai arziki ne saboda To ka gane ina so in ce ma zance. Ka ga dai yaran nan. shine na kalle. Kada zuciya ba ta ƙashi. Na tuhu a fusace domin na zo ni kara kara. Yanzu fitowar da ne neman ka zan zo in tafi har wajen ka. To kai yanzu ba idan kai nuna maka. Ni ai yanzu na kalla na shaida. Saboda zancen yaran zamani ba a ɗaukar sa. Ni a lokacin na zo da hargaji laki in ce ɗan je in nemi in ga mai martaba in yi magana da shi. In To kalli har zancen nan haka ne ko Alhaji ba daidai Mu'azzam ba. a ringa haƙuri. Mu sarakai muna takama da mulki. Ko kuma kuna takama da kuɗi. Dukanmu sai mun haɗu za mu ci arziki. Haka yake. Dan saboda idan muka haɗu da ku miyan mu tana ja. Akwai ɗan abu nan wajenka? To na gode. Alhaji a huta lafiya. Lafiya lau. Mun gode Allah. To wannan gona bana ka shuka ta. Ta gangare. Ka shuka ta. Allah ya saka da albarka. Magal. Mun gode Alhaji. To a huta. To ku buɗe yaran zamani kenan. Sai su haɗa iyayensu faɗa. Ka duba ka ga yaran nan. Sun haɗa mu faɗa kuma sun komo suna tafiya tare. To don haka iyaye mu ringa lura. Idan yaro ya kama na zance mu tsaya mu yi tunani a kansa. Kada mu ɗauka cewa gaskiya ne. Dan wata rana mai yiwuwa ne zan ba gaskiya ba ne. Ku kiyaye. To na gode da gani na ku Alhaji Gagarau mai mulkin wannan gari. Na gode.